Malam wannan kuma yana cewa ne mafarki yayi cewa an ce ya sake azumi guda biyu daga cikin azumin da yayi a bana. Shine yake cewa malam ya sake kuwa? Ai ba za a gina addini akan mafarkinka ba, tunda dai kayi azuminka daidai wa daida, kuma kai baka tuno kayi ɗaya daga cikin abubuwan da suke kare azumin nan guda 6 ba. Na farko baka ci da gangan ba, na biyu baka sha da gangan ba, na uku baka sadu da iyalanka da gangan ba, na 4 baka kakaro amai da gangan ba, na 5 baka fasa yin niyyar azumi da gangan ba, sannan baka yi ƙaho da gangan ba, wanda waɗannan su ne dalilai 5 ɗin can an yi ittifaki a kansu, na ɗaya na ƙarshen nan an yi saɓani a kansa, abubuwan da suke karya azumi. So in baka yi ko ɗaya daga cikin waɗannan ba, wasu kuma sukan ƙara da ridda, baka yi ridda ka fita daga addinin musulunci ba, to babu wani dalili kawai dan ka yi wani mafarki sai ka ginu akan mafarkin ka je ka yi wata ibada, domin ka buɗe wa kanka wannan ƙofar. Wata rana kuma sai a ce kalmar shahada ka bata yi ba, wata rana sai a ce ka zama kaza ko kai ne kaza. A cikin tanwiril hawalik sharhin muwatta malik na al-imam suyuti ya kawo kwatankwacin irin wannan mafarkin naka da wani bawan Allah yayi, aka ce masa ya tafi wani rami zai ga kuɗi, amma ya ɗauki kuɗin nan ya je ya amfani da su ko ba tare da ya ba da zakka ba. Saboda haka ya je kuma ya ga kuɗin, kuma gashi a mafarkin an ce masa kakkai zakka, kuma ga kuɗin sun kai nisabi. To sai ya zo ya tambayi malamai suka ce lallai idan kuɗi ya shekara a hannunka kam sai ka yi zakka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da zakkan nan, kuma zakkan nan tana alkur'ani tana hadisi, kuma malamai sun yi ijma'i a kanta. Ba yadda za ka yi dan ka yi wani mafarki haka kawai kuma ya rushe maka ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci. Da haka mafarki ana auna shi ne da alkur'ani da sunna da maganganun malamai. So in mafarki ya ci karo da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan uku, to wurgar da shi ake. In bai ci karo ba kuma sai a je a yi masa kyakkyawar fassara a yi aiki da shi.